Sayyada Fatima, Sayyada Fatima Zahra, Sayyada sanki muke Fatima Zahra. Ya ƙara ƙara kula ni, na goce ka kuma saita ni, dan tsarki na mai launi Al-Mustafa abban Fadima. Salatai Allah ga ma'aiki kyakkyawa mai kamshin baki, shugaba sannan kuma sarki, amfani gare ta Fadima. A ciki sa'alin annabi, saso jinin Abdul Muɗallabi, ina nufin sa Abu Ɗalibi, su Imam Ali da ahalinsu ma. Bara na sa tsarkakan nan, sanadin samun duka alkhairin nan. Rasul na Amina kenan, da Sayyidi Abdullahi ma. Assalamu alaika na saman girma, assalamu alaika mai alfarma. Na zo ne a ƙara aran dama, na yabawa diyar ka Fadima. Sayyada Assalamu alaiki Kausara, assalamu alaiki Ɗahira. Yau a gidanki zan doka tambura, ko amince ya Mubashira. Ba yake a cikin mata, a mazan ma kin fifita. Aljanna zaki shugabanta, ya Sayyada ya Mu'azzama Zahra. Sayyada sanki muke Fadima. Ke ce fa kike da abinda ba mai shi a gobe har da da. Abbanki ne barin na da, kin yi kankat kin yi shal Fadima. Mai uba kamar abbanki, ina mai mahaifiya ta mukarki, ina mai miji kama da mijinki, ba zira'a kamar take alima. Komai sai da Rabbi ya zaɓa miki, a tun ƙarshe don nuna isarki, tun da
daga nan na gane babu irinki ya sayyada Fadima. San ku sai wanda Rabbi ya zaba, yabon ku sai wanda Rabbi yake ba, wanda ya samu a wajen ku ya karba. Gani nema ku bani Fadima. Zahra sayyada sanki muke Fadima Zahra. Fuskarki nake san kalla, yarje mun ki sharan kwalla, dan tsarkin ruhin ki batula. Ki tausaya, ki tausaya. Ya sayyada ku suturta ni, ku kira ni Madina ku ganni, dan girma san Husaini ku taimaka Fadima. So nake yi ku ban aikin nan wanda kuke baiwa tsarkakan nan, sannan sai a yaya hijaban nan, kuma shiri ku ƙara ban kama. A zuciyata akwai wani jurhi mai raɗaɗi ga yawan kaikayi, idan na so sa fama shi nake yi, warkar da ni ya munazzama. Ya sayyada ki karɓi kasidata, ga shugaba ki miƙa bukatata, zuciyata a kuma wanke ta, na san za ku yi mun fiye da haka ma. Ba a nema agunku ba ku yi ba, ba a taɓa zuwa an tashi ba ku ba. Ya sayyada to ga na shugaba, ki ce da ni ba za ka faɗi ba.